وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا الا من بعد ان يعذر الله لمن يشاء ويرضى. الله تعالى يقول وكم من ملك كيرى لكم ملائكه في السماوات ولا يمسك السماء كان وضع الملائكه سنة ونبي السماء وليرى لكم ملائكه تعدد تنكيل في السوق أنا شجاع في شفاعة المشيئة شيطان بايع عمان والكم إلا من بعد أن يعلم الله سيدي بايع أن يعلم سنين يشيكا لمن يشاء كما تقول أن يسوع الشتاء ويرضى كما يدري وانا ردي رسول سكتنا wanda suke ganin cewa suna bauta wa gumakan nan su ne za su cece su a wurin amma suna ikirarin kuma da girma da zargi na malaka sai Allah ya fara musu cewa a ta malaiku wanda su ne da cewa su masu zargi ne to ko su ba za su ceto a wajen Allah sai Allah ya ba su ilimin ceto domin sai asalin ceto na Allah nasa yake ba wa wanda ya so daga cikin bayinsa a jikinsa wanda ya kaya amma ceto ba na wani da asalin ceto na Allah amma yana bayar da shi yana ba da wannan damar ga wanda ya so daga cikin bayinsa ana kaba ina da ke cewa ba a ta mala'iku ba za su yi amina sannan abu na biyu waɗanda suke bauta mala'iku din nan suna ganin mala'iku mata ne a to bari su bauta musu domin mala'ikun nan za su cije su a wajen babansu a wajen babansu ko ya yi tafi su da mala'iku ne ba to cutar su ba da amfana wa da ku domin ba cutar ba nasu bane ba sai dai ga wanda Allah sai bayan Allah ya yi izini ya ba su ya yi izini kuma an cita ga wanda Allah ya so a cita sai aka wani ta'ala sai ya ba mu labari yadda mashirkan na irin haka na mashirkan na raba ana shi innan lalina la yu'minuna bil akhirah hakika waɗanda ba sa gaskatawa da ranar lahira da yusammuna da mala'ika suna ambaton mala'iku tasmiyar da rukunta ambato na mace suna kiran mala'iku wato da sunan mata suna kaddarawa cewa mala'iku ƴaƴa mata ne na Allah ce wa ma da rubihi min ilmi ba su da wani ilimi ba su da wani sani akan babu su da wani sani akan wannan cewa wai mala'iku mata ne akan mata ba su da wani ilimi akan wannan domin ba su halarci sannan Allah ya halarci mala'iku ba kuma babu wani wahayi ko wani annabi da ya taɓa cewa mala'iku mata ne kuma da wannan jahiliyar har yanzu ana samun ta kuma da ga yanzu muri suna muna kanana muna yara muna kai za a ga an tazo kabu sai ga an kashe irin hotuna haka ga hoton annabi Ibrahim ko ga hoton annabi Ismail ga wani mala'ika ya tawo da rago ko da buka ya kawo kana kallon mala'ika nan sura waye wace da irin wannan ake da a rai da sura wani amma yanzu da Allah ko ilimi ne yawa wayo ne amma ba ka ganin wani to suna da yake cewa innal ladina la yu'minuna bil akhirah hakika waɗanda ba sa gaskatawa da ranar lahira da yusammuna al malaikata suna ambaton malaiku tasmiya da kunsa ambaton na mata Allah ya wa ma da kun bi min ilmi ba su da wani ilimi ba su da wani sani a kasha iyaka bi wani inda zanna ba sa bin kowai akan wannan batu inda zanna sai da su kawai kuma wa inda zanna kuma kika zato ɗari guri da haƙi shaya baya wadatar da komai da gaskiya baya wadatar da komai baya
gaskiya da komai zato ba a yarda da gaskiya da komai ka a'arif amman tawalla Allah shi ka kauda kai ya rasulullah amman tawalla ga wanda ya bijiri in imani amman tawalla an bijiri ga wanda ya bijiri ga wannan mabudu wanda ke baya ambaton baya tuna mu baya imani da mu ji Allah shi ka kauda kai ka rabu da shi ولم يرد إلا الحياة الدنيا والذي كفاية للقول في الحياة الدنيا حمد سبيل قوي في الحياة الدنيا إني يندى دبوبي سكتن يجي يفن شاري ذلك أوش يسن على ذلك مبلغه من العلم domin wanda shi ne matuƙar saninsu shi ne ƙarshen abin da suka sani shi ne ƙarshen abin da yake suka riska suka yi da shi ne rayuwar duniya إلا ربك إذا قلت يا رسول الله هو أعلم بمن ضل عن سبيله شيني مثل شيني مثل وانت يا بشي وتبين الناس وهو أعلم بمن اهتدى شيني مثلي وانت يا شريعة أنا يوم الأول شيء جماعة مسلمين وانت سكيب وانت بدلتو وانت سكيب كما شديد مقوة أن الذي سكيا كما يتمنى الناس ولله ما في السماوات وما في الأرض dukkanin halitta dukkanin halittu da suke sammai da dukkanin halittu da suke kasai lillahi din na Allah Allah ne halittar Allah ce mallakar Allah ce kuma Allah ce ke juya su yadda babu wani da zai wa Allah tarayya a cikin wani Allah kuma wannan zama da kasai kuma Allah ce ya samar da su da ya tafiya da zina a samu mai ma'amili domin Allah ya saka wa waɗanda suka munana da ayyukan nan nasu ma'ana waɗanda suka yi aiki mummuna Allah ya yi sakamako da irin aikin da suka wai da ziyan da zina ahsanu bil husna zai kuma yi sakayya ga waɗanda yake sun kyau an da zina ahsanu ga waɗanda yake sun kyau da za bil husna da kyakkyawa Allah ya yi sakayya ma'ana munasabar sammai abin da yake sammai da abin da yake kasai na Allah ne samar da su ko daga cikin kuma samar da su shine Allah zai sakayya ga waɗanda suke mummuna da ayyukan su kamar yadda kuma Allah zai sakayya da kyakkyawa ga waɗanda yake shirya da ayyukan nan da su Allah shi Allah ne da ya shi da nuna gaba da ita da Allah ya ce wa yadda da bin ahsanu bil don kuma ya saka waɗanda suka kyautata da kyakkyawa shi ne Allah zai mafi ba su aljanna Allah zai ba su kyakkyawan sakamako suwa ya waɗanda Allah zai na yake da nuna gaba da iti su ne waɗanda suke nisata da manyan zulubai wani kawanisha da miyagun ayyuka suke nisata da manyan zulubai da miyagun ayyuka illa dama sai ne abin da ba za a rasa ba na kurakurai su ne waɗanda Allah ke ne ya faɗa mana waɗanda za su sami kyakkyawa a wajensa shi ne waɗanda suke yi da manyan me aka yi ne manyan zunubai manyan zunubai su ne dukkanin wani zunubi da ya yi a cikin wahayi a cikin alkur'ani ko a cikin hadisin manzon cewa duk wanda yi wannan Allah ya dace shi ko Allah ya dine masa ko kushin Allah ya tabbata gare shi ko kuma zunubi ne Allah ya faɗa shi duk wanda ya yi to za a yi masa hali ko kuma zunubin da Allah ya faɗa shi duk wanda ya yi yana da sakamakon wuta to dole ake gane mini misali kamar Allah ya ce wasaru wasara ka ku faqahu aydiyahu kaga wannan kasa a ko to sada tana da cikin mini Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwala al-yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim su cin dukiyar maraya tana da cikin manya to ko kuma Allah da nasi yin duka cewa abu kaza yana daga cikin manyan ومن ذلك اجتنبوا السبع محرمات الموبقات الشرك بالله والقتل وكذا وكذا وكذا
to duk shi gaba da aka ce manya-manyan zunubai shi yasa wasu malamai sun yi kokarin su tattare waɗannan manya-manyan zunuban a cikin littafi kamar da imamu zahabi na da littafin kitabul kabari ma'ana littafi da yake bayani akan manya-manyan zunubai ya dubi waɗannan manya-manyan zunuban ya tara su ne littafin haka na kuma abin da ma muhammadu bin abdul wahab shi ma ya yi kitabul kabari shi ma ya yi wanda littafin ya bi shayo da hadisai ya tattara manya-manyan zunubai an gane ko to ma'amma da manya-manyan zunubai shi ne dukkanin wani zunubi wanda muka bayani an ta zuwa cikin ma'ayi Allah ta'ala ya faɗi wani narko ko kuma wani haddi ga wanda ke yayi wani fawahisha alfa'atu ne alfasha ko shi ne wato abin da yake yayi muni da cikin ne dukkanin alfawahisha da cikin alfawari to a cikin alfawari da kuma alfawari inda zunubai da wanda suke an sun kai Allah wani a cikin alƙur'ani akwai wasu zunubai da Allah ya kasa da alfasha shi ne kamar zai ke wa duba ramazan namiji ya nemi na namiji Allah ya kira wa da wani alfasha wani kan yi kare da kawai a ta'atun da isari ce amma a ba kwan jina ne na haɗe haka na Allah ya kira wa da ma da alfasha wala ta kara hukina inda hukana fa'ishatan kan Allah ya kirawo mutum ya auri matar mahaifinsa da alfasha wala tankihu ma laka aba'ukum min an-nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a haka nan kuma aure kuma da tana kira maruwa da alfasha inda Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum yani shi ne yake muku alkawarin talauci daga sai ya umarci ku da wuyowa ma'ana abin da yake wajibin ku ciyar da za ku ciyar ba a kan ko mutumin da yake ba zai ciyar da ƴaƴansa ba ai wannan al'amarin ya yi muni mutum ba zai ciyar da matarsa ba wannan al'amarin ya yi muni mutum ba zai ciyar da abin da Allah ya ba shi ciyar ba wannan abin ya yi muni mutum ba zai iya ba da dukiyarsa don taimakon addinin Allah ba wannan abin ya yi muni domin duk lokacin da ba ba da dukiya dan wannan ba to ba nan shi a dora lokacin da yaro karami ya taso mahaifin sai ba zai ciyar da shi ba to akwai matsala mutum ya auro mace shi ba zai ciyar da ita ba akwai matsala Allah ta'ala yana yayi mana ruwan yayi daga cikin ibada da ya dora mana shine mu taimaki addininsa mu yada addininsa sai to kuma ya ce kuma da bi da karfin da dukiya sai kowa ya ce ba zai ba da dukiyarsa ba zai yada addinin Allah akwai matsala to shine Allah yake cewa illa dama sai kura sai dai ƙananan zunubai suka ce me ƙananan zunubai shi ne galibi kuskure wanda ɗan adam ba zai iya kauce musu da yanayi da kurakurai wanda ɗan adam ba zai iya kauce musu ba misali kamar a hadisin da ina da hadisin da Bukhari ya rawaito da Muslim ya rawaito da inna Allah azza wa jalla kataba ala bani adama hazzuhu min al-zina Allah ta'ala ya kaddara ga dan adam wani rabu na zina adraka zalika la ma'ala sai ya dace wannan ba makawa sai shi fa zina al-aynaini zina idanuwa an-nazar shine gani kaga mun dole ka tafiya da wannan da wannan yana da abubuwa da ita wanda ba zai iya kauce wannan ba وزن الإنسان النظر والنفس تتمنى وتجتهد والقلب يصدق ذلك أو يكذبه. to Allah ya abin da aka yi zama sabo idan mutum bai wancan ba irin ci wancan to wannan ɗin kuma na yan kurakuran sai Allah ya gafarta masa shi ne inda dama shi ne gani Allah ya cewa إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما إن كنت تجي من يبين ذنوبي لمن أنا
to Allah ce sai ba kankare mu kanana mu shigar da kuma shiga wanda take mai girma kace aljanna to sharadin in kana nisar da manyan zunubai to kanana sai Allah ya maka ma'ana idan mutum baya nisar da manyan zunubai to karar kanana kuma Allah ba zai masa gaba ba to da ke kaga aika da sun masa yawa Allah ya kiyaye Allah ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfirah hakika ubangiji ya rasu hakika ubangiji ya yi mutum alqur'ani me yalwar gafara yana da yalwa wajen afuwa yana da yalwa wajen gafara Allah ya gafarta huwa a'lamu kuma Allah ta'ala shine masani gare ku shine ya kowa sanin idan an sha'akum min al-amr ya san tun lokacin da ya kara da ku a doron kasa maratin kan Allah ya dace ku ya san tun lokacin da ya kara da ku a doron abin da Allah daga kasa lokacin da ya halicci wato baban ku shine Adamu alaihi salam daga turbaya wa idan antum ajinnatun fi butunikum ma'ad kuma Allah shine masani gare shine masani ga ku wa idan antum in lokacin da kuke hajjin da kuke ɗan jariri ɗan tari fi butun kuma hajjuku kuna ɗan tari a cikunan iyayen mata Allah shi ne masu da halayen Allah ya san a wani lokaci ya san wanda yake in yanzu kirki ne ya san wanda in yanzu ba kirki ne ilimin Allah ya kai cewa kafin kai laifi ya san zaka ilimin Allah ya san cewa wannan ba mutumin ke ba zai yi ba Allah ya san wannan ba zai yi nagarta tun kafin ya nagarta saboda sanin ilimi na Allah shi ne bayanin kuwa a nan duk shi ne wanda yake masani gare saboda haka fala tu zakku anfusakum kada ku dinga tsarkake kawunan kuna kun ta wala ku tsarkake Allah ya san ya san huwa a'lamu biman yattaqى shine masani ga wanda yake mai taqa ga wanda yake ya tsoro ubangiji a asirce ko a bayyane Allah ya afa aida alladhi tawalla a ba da labarin wanda ya juya ya ba da baya shine wa a'aqa qalila ya ba da ɗan kaɗan wa akada ya hana rabuwa shi ne waliyu dan mugira waliyu dan mugira ya zo da wani manzan Allah sai ya gidi da ma'azin da manzan Allah ya yi hakan sai ya tasiri a cikin zuciyarsa sai ya nufi ne musulunta sai wani daga cikin mushrikan larabawa sai ya aibata shi da wani da ma wajen ya ji magana Muhammad a cikin sama wai ya rawa idan shi yanzu sai ka bar addinin iyayenka da kakanninka ka nuna ba a kan daidai suke ba ka riya cewa ma wajen shiga wuta kamar yadda Muhammadu yake cewa sai wani yake cewa ai abin da yasa in yi hashi ba a zaɓa ba ne kana zama a zaɓa sai shi ke cewa to in ji azaba ɗan da ba wata azaba ni na lamunce maka na lamunce azabar da Allah zai baka ni na lamunce maka Allah ya yi amma za ka ɗan mara za a ɗan baka da ce na lamunce tun da kai kuma tun da kai kana da kuɗi a ba ni wani abu na kuɗin ka azabar da nan ce ni za a yi na lamunce maka ya shi ne shi kuma waliyu sai dan ba shi wani abu shi kuma yana jiran kuma a ba shi rabuwa shi maka karshe kuma sai ya hana shi kullum da a'a ya da an ba shi rabuwa sai a'a sai kuma ya hana shi shi na Allah yake haka yi tobi kare su da irin shirman da suka yi irin waɗannan abubuwa da gani kamar tarihi ne an ya wuce ko a bai wuce ba duk wani tarihi da kaga Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani al'umma ba za su yi suna yin wannan ba shi yasa Allah ya ba cikin Alƙur'ani kada wani ya rude ka kada wani ya rude ka kada ka yadda abu wani wallahi ba zai ka kai ka wajen Allah kada ka yadda kai wani biyayya ka je kai kai ta asa wallahi a san da Allah ya kama ko ba abin da zai yi masa
la ta'ata li makhluqin hadda ka yadda ka wani ya ta an gida ka kana yi taɓargara wa wallahi Allah ya kama ka ba za mu yi ba to a sanda ma Allah ya kama kuma kaɗai a sanda ma Allah ya kama kuma yana yi ba ya na kuma kowa shi kaɗai ne ya gaba mana kowa shi kaɗai ne je ya amsa jawabi a wajen Allah saboda kowa zai yi su kiyama ne ko haka Allah ya ko تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الارض وتخر الجبال حتى ان دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا ان كل من في السماوات والارض الا اتى الرحمن عبدا وكان احصاهم وعدهم عدلا وكلهم اتيه يوم القيامه شيء حدا يقول kuma da Allah ya da bayani a sannan Allah zai bawa hisabi zai duba ba kowa zai duba hagunsa ayyukan da ya yi damansa ayyukan da ya yi gabansa kuma wuta ce ga wuta ga ayyukan da ya yi sannan sai a amsa jawabi a gani wannan shi ne maza Allah ne ka zuwa nan kici ita kunna walau bi shi ka ni tsoron wuta kiyaye wuta kai ko ba da dalilo ka doka ka bayar da dukkan Allah ke ya da wuta kici walau bi shi ka ki sai ka yi wannan hadisi to kowa Allah shi kai ne da wannan to wannan mutum sai ya cuce shi kici babu komai ba sai ka yi imani ba idan kai abin da kai in azaba ci mun na rabi shi kira da shi amara aikin da ke tawalla ka ba da labarin wanda yake ya kujere gabanin imani ya bi son zuciyarsa wa a'aqa qalila kuma ya zo ya ba wa shi wannan abokin nasa wani abu na dukiya wa akala yiruwa kuma da kowa ya ba shi wani dan basan da kuma zai ya hana ka gani to aka tare aka kin a san ala kaga ka san abun ba aikin manzo ne gaskiya kana shi a inda ko ilmul gaibi fa huwa ya wai shin shi ne alama cewa abokin ce ne da masa azaba yana da wani ilimin gaibi ne wanda yake gani har ya san cewa wani zai iya ɗauke wani azaba ko kuma shi ɗin da ya ce zai iya ɗauke masa azaba yana da ilimin gaibi ne cewa wani na iya ɗauke wani azaba a inda ko ilmul gaibi fa huwa ya yana da ilimi ne na gaibi wanda ya san cewa yake gani har yake gani zai iya ɗauke wani azaba babu wannan magana ba da ce to saurara amalan min alba bi ma fi sufi musa shin amalan min alba bi ma shin bi san bi ma fi sufi musa ba shi da labarin abin da yake cikin takaddun da muka ba wa annabi musa wa ibrahim alladhi wafa haka ne da takaddu wanda muka ba wa annabi ibrahim wanda yake ya cika alƙawarin da Allah ya dora masa ba shi da labarin wannan to ga a faɗi wannan abin da yake cikin kamar Allah na so ya bayani cewa wannan hukuncin wani yake zai ramin cewa wani wannan magana wannan batu ba shi kuma wannan batu ba ma cikin shari'ar manzon Allah ba shari'o'i duk da sai gabata annabawan Allah ya sanar da su cewa wani ba zai iya ɗauki da kuma ba duk wanda yake zai ɗauki ne banka to a su daga ne shi na Allah ya ce ba a amalin nan ba shi da labarin abin da yake cikin su a zuku Musa shi ne a taura da kuma takardu da Allah ya ba a Musa da kuma wanda aka ba wa annabi Ibrahim Allah ya fara da na ce yace allazi wafa wanda yake ya cika alƙawarin Allah to wanda shi ne ake so da rushe a yau Ibrahim Allah ya yi shi cewa duk wani takali duk wani umarni da Allah ya bashi mai tsanani a yau Ibrahim sai ne zo shi sa Allah ya jina masa kuce wa idin ka da Ibrahim rabbuhu bi kalimatin yayin da Allah ya jarrabi annabi Ibrahim da wasu kalmomi ma'ana wasu nauye-nauye wani nauye-nauye duk da takari
Allah ya jarabe Allah ce ba a kan mawani ido da su kuma daidai abubuwa ne masu ban wahala aka ce ya yanka ɗansa annabi Ismail ya zartar da abin da aka ce ya yi manti ya yi abu aka ce lokacin kafin annaba ya haife shi yana murna babu da yawan sabana aka ce da gidan ya kai shi wani gobe shi wani daji ya ce ya ɗauki ɗan da mahaifin ya kai su daji wani daji wanda ko ciyawa babu ya aiki su kawai ya dawo Allah kuma ya yi ne sharari ya je ga ya girma sai me sai murna a cikin kashi kaga duk da rawa ta kuma a duk da rawa kuma duk ya zo da shi daga cikin jarabar da aka yi aka ce a daga cikin abin da zuwa cikin hadisi aka umarci shi wa kansa kaciya shi ne ke shi kan zo kansa kaciya da guduma duk guduma haka zuwa da guduma da ana da kai a ce wannan wurin da ne dukkan sa annabi Ibrahim ne da Allah ya ce Allah ne wa wanda yake ya shi da dukkan kowace mace da Allah ya yi to wannan magana da Allah yake cewa ba shi labarin abin da ya zo a cikin sufin Musa da kuma sufin Ibrahima menene wannan shine Allah ta zurwa ziratun cewa wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai wannan abin da ya fada maka ai a cikin littafin annabawa ma ya an yi wannan Allah ta zurwa ziratun wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai da har zai ce wai zai ɗauki masa laifinsa قال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنهدي خطاياهم ألا وما هم بحمل من خطاياهم من شيء إنهم لكانوا من يأسين daga cikin abin da yake cikin sufi Musa da sufi Ibrahima wa an laysa lil insani illa ma mutum ba shi da wani abu illa ma sa'a sai abin da ya aikata mutum ba shi da wani sakamako sai aikin da ya aikata ma'ana zunubin wani da zai ɗauki zunubin wani ba haka nan ba za ka je ka zauna kana yin ba ka yin komai ba ka sallah ba ka azumi ba ka biyayya ga Allah kana zaune ka ce a haɓa mai ka ta jika kana wali to ka kanta wali ne shiga a cikin insha Allah amma wasu ba za ka in dai baka aiki ba ba za ka shiga wa Allah ya zalili insani duk ba shi da komai sai abin da ya yi ita galibi shi a haka yi abin da wajen Allah ka zai a kai aiki ka yi imani ka yi aiki na gari amma ba za ka dogara ba ka miƙe abin haka ba za a yi da ko man ba ta a yi amalu dan yusra na sau wanda aikin sai lalace da kankatarsa ba za ta bukata amfani da shi ko ba kuma wannan irin al'amari shi ne abin da ya hallakar da Yahudawa janatar da Yahudawa suna jin cewa sai gaba yau yana ganin kakansa na kaza annabi ne kakansa na kaza annabi ne kakansa na kaza annabi ne suna ganin a kamar shi ke suna da alaƙa alam da ila zina kuma suna su ne kitabi gida wani da ka yi ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة Allah ce wa garrahum fi dinihim abin da suke kirkira na addini shi ya ruɗe su suka manta da Allah suka fata ma ka abin da suke kirkira na addini garrahum shi ya cutar da su suka dinga kirkira abubuwa tunda su kaza ne Allah ba zai su azaba ba in kai kaza Allah ba zai azabtar da kai ba wannan wa garrahum fi dinihim ma ka ne fa kayfa idza jama'nahu min yawmin la rayba fihi ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون هو ده اللي ذا كان ده يمكن تبارك الله الذي تبارك بإيمان يعيش نبري إن دي إيمان يعيش نبري بدي قبل أن أما كذا يقولي يوديش أشكال الدين يوديش أشكال الدين يساشي بتصاب عنه يهنا شغل عنه ya hana shi imani ya hana shi nagarta saboda dogaro da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam
ce Fatima biyu da alfini a mace ya Fatima sanini min ma da bayan ana da ku ne aiki gidan lafiya ita ce shugaban mata gidan alfini amma annabi yake wata ita da yake aiki na mara to ga kuma shugaban mata gidan alfini annabi yake cewa ta ba'ana shugaban mata gidan alfini annabi ke ba ta zikiri na subhanallah ya tabbata da su ta yi guzuri na zuwa da ubangiji a tun a duniya an ce ita ce shugaban ta gidan aljanna amma kuma ake annabi kuma yake ba ta guzuri da za ta gamu da Allah in ba ta ba mai ya ya ne kina ta abu ne ni ne ba rasulullahi ke yake ba cike kawai ba ka ne abin da ka cewa ki ba Allah cewa ki ba Allah ta zo ta tambaye mai hidima saboda tana aiki ne mata wahala a gida tana shan wahala wajen yin aiki ta zai da ta a samar da wani hali ne mana wani da zai taimaka mana ta zo ta rufe da kudin mazan Allah ta bar sadau da na Aisha da na ta bar a mazan Allah annabi bari gari ya waye ba a dare da shi ta ce yace dan ba ku abin da yake ya yi hali yace ku dinga subhanallah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar da Allah wannan abin ya fara ba ku mai aiki aka wata zikiri ita duk da matsayin mahaifinta da matsayin da ya kanta amma mutum ya zo duniya kawai mutane ka zo mutum ya nuna cewa shi kuna ana tora mutane a kan tafarkin da ba zai fi su ba ko wani mutane siyasa ko ana tsara sa kai ke bera